Jama'a barkanku da warhaka ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Dubban 'yanci rani sun shafe dare na uku ba tare da wurin kwana ba bayan wuta ta kone sansanin da suke ciki a tsibirin Girka na Lesbos. A Najeriya, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta amince da aiwatar da hukuncin dandaka da kuma kisa ga duk wanda aka samu ya yi wa wani yaro ɗan ƙasa da shekaru 14 fyaɗe. A jamhuriyar Nijar kuma gwamnatin kasar da ma wasu kungiyoyi na kokarin wajen taimakawa mutanen da bala'in ambaliyar ruwan kogin Isa ya yi wa illa. 'Yanci ranar da gobara ta yi wa barna a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na Turai sun gudanar da wata zanga-zangar neman a bar su bar tsibirin Girka na Lesbos domin su tafi Jamus. Masu zanga-zangar sun durfafi 'yan sandan kwantar da tarzoma da suka rufe titin fita daga sansanin Moriya. Wasu dai na rera wakar suna bukatar a bar su a basu yancin su. Mataimakin shugaban hukumar tarayyar Turai wanda ya ziyarci yankin ya ce za a yi wa sansanin wanda wuta ta lalata gyara sannan kuma za a zamanantar da shi a wannan makon duk kuwa da adawar da ake fuskanta daga mazauna yankin. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi. A da nan ne gidan Taƙi Muhammadi a wannan dajin. Na wucin gadi ne ga kuma cinkoso, to amma ba shi da wanda ya fi shi. Sai kuma ga gobara ta tashi. Wannan lokaci na da tada hankali. Hankalin shi ya tashi sosai yayin da yake mana jagora zuwa wurin da bukkarsa take a da. Abin da kawai ya rage kenan daga rayuwarsu ta iyali. Mun yi karin kumallo, mun sha shayi. Lokacin da gobarar ta tashi, Taƙi ya rugo nan yana neman matarsa da ɗansa. Ya gano su can kan tudu ba abin da ya same su. Wataƙila a nan gaba idan gobarar ta sake tashi zan ƙone, mai ɗaki na za ta ƙone, ɗana ma zai ƙone. Gobarar da ta tashi ran Talata ta ƙone sansanin 'yanci ranar Moriya wanda shine mafi girma a Turai. Ana zargin cewa da gangan aka kunna wutar bayan da hukumomi suka ƙoƙarin keɓe masu fama da corona. Har yanzu wutar bata mutu ba saboda iska kwana biyu bayan aukuwar lamarin. Wutar na ruruwa nan da nan yayin da ake kokarin kashe ta. Sansanin da ke kunshe da mutane har rubi 4 na adadin da ya kamata ya dauka a yanzu ya kasance fa yau. To sai dai babu inda 'yanci ranar za su nufa. Sun warwatsu a tsibirin na Lesbos inda a yanzu aka kafa dokar ta ɓaci. Suna kwanciya a duk inda suka samu. Wasu 'yanci rani daga Congo sun fake a inuwar wata motar 'yan sanda. A cewar Ariana sun tsere daga kasar su Congo don samun mafaka, to amma suna cikin hadari a nan. Ta ce wutar ta kone dukkan abin da suka mallaka, ciki har da takardunta na neman mafaka. Ba su tsira da komai ba illa ransu. Marhabin din da 'yanci ranar suka samu a nan ya kau. Kasar Girka ta fusata da yadda Turai ta kyale ta ji da 'yan gudun hijirar. Yanzu kuma ga wannan bala'in ya faru. Muna son su bar kasar kamar yadda suke so. Muna tausaya musu, to amma yaranmu na tasowa a nan, don haka ba za mu iya zama tare ba. Taƙi ya samu sabon matsuguni a nan, yayin da nahiyar Turai ke yanke shawara kan makomar 'yanci ranin. Aƙalla ko ba komai akwai wutar da zai dafa shayi. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To a Najeriya kuma Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta amince da aiwatar da hukuncin dandaka da kuma kisa ga duk wanda aka samu da yi wa duk wani yaro ɗan ƙasa da shekaru 14 fyaɗe a cikin jihar. Dole ne sai hukuncin ya samu amincewar gwamnan jihar kafin ya zama doka. A watan Yuni ne Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci akan fyaɗe da cin zarafin mata da kuma ƙananan yara. Aisha Dikko ce kwamishinar shari'a ta Kaduna ta kuma yi wa BBC ƙarin bayani game da wannan hukunci. Wannan doka za ta yi aiki a kan masu fyaɗe da masu yi yara da masu yi manya, duk akwai hukunci daban-daban a kansu. Sannan mun fito da wannan dokan ne don yadda wannan al'amari ya yi yawa a cikin al'ummarmu, shi yasa gwamnati ta ɗauki wannan mataki don ko za a samu sauƙin wannan fyaɗen da ya yi yawa. Doka ta kawo sabon fasali
cewa in aka yi ma yara fyaɗe daga jariri zuwa shekara 14, in aka je kotu sabon hukuncin da ake za a samu mai fyaɗen shine kisa da dandaka, ko mace ne ko namiji. In kuma daga shekara 14 ne har manya, su za a ba da ɗaurin rai da rai kuma da dandake ko mace ko namiji da suka yi fyaɗe. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Isra'ila da Bahrain sun cimma wata yarjejeniya mai cike da tarihi domin daidaita dangantakar da ke tsakaninsu, kamar yadda shugaba Donald Trump ya sanar a shafinsa na Twitter. Bahrain ta bi sawun haɗaɗɗiyar daular Larabawa wajen amincewa da gyara dangantakarta da Isra'ilar a watan da ya gabata. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo kuwa ya tafi Doha domin soma tattaunawar zaman lafiyar Afghanistan gobe Asabar. Kungiyar Taliban ta amince ta shiga tattaunawar bayan jami'an gwamnatin Afghanistan din sun saki fursunonin Taliban din 6 na ƙarshe da aka same su da laifin kashe 'yan kasashen waje, wani mataki da na cika sharaɗin da suka gindaya kafin su shiga tattaunawar. Amurkawa na tunawa da shekaru 19 da hare-haren 11 ga watan Satumba, mummunan hare-haren ta'addanci da Amurka ta fuskanta a tarihi. An takaita bukukuwan bana saboda annobar cutar corona, amma dukkanin 'yan takarar shugabancin kasar biyu, Donald Trump da kuma Joe Biden, sun girmama waɗanda suka mutu a bukukuwa daban-daban. Mutane 10 ne kuma suka mutu a wutar dajin da ke ci a jihar California ta Amurka, sannan kuma gomman mutane sun bata. Ma'aikatan kashe gobara na kokarin kashe wutar a California da ta hada da wutar daji mafi girma da aka taba gani a can. A makociyar jihar wato Oregon, an baiwa mutane kusan rabin miliyan umarnin da su bar gidajensu. Gobarar ta kone fili mai faɗin gaske a wannan makon. To idan muka je jamhuriyar Nijar, bayan da ambaliyar ruwan kogin Isa ya yi sanadiyar raba dubban mazauna gabar ruwan da matsugunansu, yanzu haka wato gwamnatin kasar da ma wasu kungiyoyi na kokarin ganin sun taimaka waɗanda lamarin ya shafa gwargwadon iyawarsu. Hakan ya sa kungiyar nan ta Arafat Al-Khairiyya raba taimakon abinci karo na biyu, bayan da ta yi na farko a unguwar Gawe. A wannan karo kungiyar ta ce ta baiwa ɗaruruwan mutanen da yanzu haka ke zaune cikin makarantun unguwar Lamurde taimako. Al-Mustapha Kimi Albarnawi shine shugaban kungiyar, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani. Kamar yadda kuka gani, alhamdulillah, kuma bisan sari ne, ba zai yiwu ba abinci na tun jiya muka zo muka raba waɗannan katin na duk mai katin nan ya samu yana samu abinci, shi ya sa har yanzu gashi wasu wanda sun samu katin ma har yanzu ba su dauko abincin nasu ba. Kuma in Allah ya yarda muna ci gaba da kama juna, muna taimakawa ƴan uwanmu. Wannan ba komai bane, dama ba akwai jaraba, Allah ne ya jarabe wani abun. Allah ya shinna musu su maka fara ne, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kawo zaman lafiya cikin kasar mu gabaki. To wasu daga cikin waɗanda suka rabi tallafin abincin su ma sun tofa albarkacin bakin su. Mun ji daɗi, Allah shi sa albarka. Ubangiji Allah shi ƙara ma mai wanga alheri abinda shi ka biɗa duniya. Oh, mun gode, mun ji daɗi. Allah shi taimaka. Muna murna sosai, taimako da ƙungiyar Arab ta kamuna. Mun gode wallahi, Allah ya saka da alheri. An kamuna shinkafa, an kamuna mai, kuma an kamuna manga. Wallahi mun gode. Yanzu muna kira kuma ga gwamnati shi mai kana Allah da muna na dakuna sun canye muna. Da iyalinku, Allah ya baku abun da kuke so. To a gobe ne za a soma sabuwar kakar gasar Premier League, kuma zakarin gasar Liverpool za su kara da sabon club ɗin da ya samu zuwa gasar Leeds United. Akwai kuma wasan club biyu a birnin London, inda Fulham za ta karbi bakuncin Arsenal, Crystal Palace kuwa za ta je gidan Southampton. West Ham kuma za ta yi wasa da Newcastle a filin wasa na London. Burnley za ta haɗu da Manchester United, an kuma ɗage wasan Man City da Aston Villa saboda corona. A fagen tennis kuwa, Victoria Azarenka ta doke Serena Williams a wasan semi-finals na gasar US Open. Naomi Osaka kuma ta yi nasarar kaiwa matakin wasan ƙarshe bayan ta yi nasara akan Jennifer Brady. Za kuma ta haɗu da Victoria Azarenka a ranar Asabar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.